بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. إن هو مسلمي إن هو دالبان إلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a cikin zama na biyu cikin wannan karatu na Qawaidil fiqhiyyah. A zaman da ya gabata mun yi magana takaitacce akan dalilin shirya wannan karatuttuka tare da bayani akan menene kalmar alƙa'ida take nufi a cikin yaren larabci hakanan a cikin istilahi. Mun kuma yi ishara akan cewa akwai ɗan ƙaramin bambanci tsakanin matafiyan mafi yawan malamai a na sauran fannona da kuma malaman fiqhu a cikin tarifinsu na ƙa'ida, ta inda sauran malamai na fannoni kaman mantiq, kaman usul, kaman ilmul kalam suna tarifin ƙa'ida ne akan cewa qadiyya ce kulliya wanda dole ne dukkan juz'iyyat ɗinsa ya zama ya yi biyayya ga wannan ƙa'idan. Su kuwa malaman fiqhu suna ganin cewa ba dole bane sai dukkan juz'iyyat ɗin nan sun shiga cikin wannan ƙa'idan, ana iya samun togaciya wato istisna'at a ciki, ba laifi bane domin fiqhu abubuwa ne na zanniyat, to shi kuma zanniyat samun ya sami ƙa'ida kulliya gaba ɗaya abu ne mai matuƙar wahala. Wannan shine takaitaccen abin da ya gabata a baya. Abin da za mu yi magana a kai a yau, kamar yadda alƙawari ya gabata a karatun baya, shine akwai wasu kalmomi, wasu mustalahat waɗanda suna da alaƙa da wannan ilimin, su ma ilmoma ne masu zaman kansu, amma suna da wata irin alaƙa na kusanci ko na kamanceceniya tsakaninsu da wannan ilimi da muke karanta. Saboda haka yana da kyau mu san su domin mu san bambancin, saboda mu tsira wajen cakuɗa abubuwa biyu waje ɗaya. Abu na farko cikin waɗannan kalmomi shine akwai ad-dabit, akwai kalmar ad-dabit. Ad-dabitul fiqhi wannan mustalah ne mai zaman kansa. Me yake nufi shi kuma? Shin shine al-qa'idal fiqhiyya ko wani abu ne daban? Malamai sun ce lallai wani abu ne daban. Al-qa'idal fiqhiyya ita ce dai abin da ta gabata, cewa wani abu ne, wani hukunci ne wanda a ciki lafazi ne wanda daga jin shi kaji akwai wani hukunci, kuma wannan hukuncin nan yana shiga cikin abwab da yawa cikin abwab din fiqhu. Wato zaka iya ganin wannan ka'idan ta yi aiki a kitabul tahara, zaka iya jinta a kitabul ilmi, zaka iya jinta kitabul salati, zaka iya jinta kitabul hajji da dukkan abubuwa har cikin jinayat. Kamar dai wannan da aka ce al'umuru bi maqasidiha dinnan, ko kuma al'adatu muhakkama, ko kuma dukkan ka'idoji da muka sani dai na fiqhu. Waɗannan duka suna shiga cikin abwab na fiqhu kusan masu yawan gaske. Shi kuma ad-dabitul fiqhi shi gaba ɗaya ba abin da yake nufi kenan ba. Ad-dabitul fiqhi shi yayi kama da qawaidul fiqhiyya, saboda shi ma akwai qadiyya ce kuma kulliya ko kuma aghlabiyya din kamar yadda ya gabata, amma yana shiga cikin abubuwa ne, waɗannan abubuwan kuma dukansu cikin babi ɗaya ne. Babi ɗaya ne na fiqhu, ba cikin abwab da yawa ne na fiqhu ba. Wato ba yana shiga cikin, idan ka ganshi a babin sallah to ba za ka ganshi a babin zakka ba, ba za ka ganshi a babin hajji ba ko wasu abwab din. Iyakansa babin nan da ya zo kaɗai. Misali, idan kalla akwai hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ana buga misali da shi cikin ad-dawabitul fiqhiyya, inda yake cewa ayyuma ihabin dubira faqad tahura, ayyuma ihabin dubira faqad tahura. Wato duk fata da aka jeme ta, to wannan fatan ya sami tsarki. Haga wannan yana shiga cikin wato al-ashiya'ut tahira ne kadai, ko wato abubuwa babin tsarki ne kadai, ba zai shiga cikin babin sallah ba domin ana maganan fata ne, fata ba da alaka da sallah. Haka nan ba za ka gan shi a aikin hajji ba, saboda aikin hajji ba shi da alaka da fata. To duk wata ƙa'ida kulliya wacce tana shiga cikin masail ne na ababi ɗaya kaɗai, ana ce mata ad-dabitul fiqhi.
saboda haka mun gane cewa akwai bambanci tsakanin alqawaidul fiqhiyya da ad-dawabitul fiqhiyya, domin alqawaidul fiqhiyya ta fi faɗi sosai, su kuma ad-dawabitul fiqhiyya suna da kankanta, suna da takurewa sosai. Sannan yana da daga cikin bambancin da ke tsakanin alqawaidul fiqhiyya da ad-dawabitul fiqhiyya kuma kamar yadda ya gabata cewa alqawaidul fiqhiyya dole ana yawan samun istisna'at, wato togaciya kala-kala, a samu a can, a samu a can, a samu a can, wato za a samu ka'ida a tsayar da ita saboda mafi yawan masail din da ke karkashin ta sun yi biyayya ga wannan ka'ida din, amma akwai wasu yan kaɗan waɗanda ba su biyayya ga wannan ka'idan ba. Amma ad-dawabitul fiqhiyya kuwa to mafi yawan ajza ko juz'iyyat din da ke karkashinta suna biyayya ga gare ta, ba sa saba mata, saboda ita dama a takura take a cikin babi guda. To a cikin babi guda kuma a samu wanda suka bi ka'idan da kuma wanda suka saba wa ka'idan yana wahala. Wannan a takaice shine ake nufi da ad-dawabitul fiqhiyya. Bayan al-dawabitul fiqhiyya akwai wasu mustalahat din. Misali akwai al-kulliyatul fiqhiyya. Al-kulliyatul fiqhiyya ba wani abu ne sabo ba mai zaman kansa. Shi kawai ya hada da alqawaidul fiqhiyya din, ya hada da ad-dawabitul fiqhiyya, illa shi a cikin ta'birin sa akwai kalmar kullu a ciki. Kalmar kullu ita idan ta zo ita ce take mai da ka'ida ko dabita ta zama kulliya. Misali al'adatu muhakkima da al-muhakkama, misali da za a canza ta'birin sa a ce kullu adatin muhakkama, kaman kullu muskirin haram, kaman kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Dukan wa'innan wanda zaka ji akwai kalmar kullu a cikinta ana ce musu al-kulliyatul fiqhiyya, duk da yake a asalin su kila suna cikin alqawaidul fiqhiyya ne ko kuma suna cikin ad-dawabitul fiqhiyya ne, amma saboda kalmar kullu ta zo sai a kira ta da kulliya. Sannan kalmar kullu da aka sa mata din nan yana nuna maka cewan wato abu ne qadiyya ce kulliya, ba irin yadda muka san sauran alqawaidul fiqhiyya na cewan akwai istisna'at da yawa ba. To wannan ko da an sami istisna'i din to kaɗan ne sosai, domin an riga an ƙara mata ƙarfi, dama qadiyyar kulliya ce, sannan kuma aka zo aka ƙara mata da lafazin kullu, wanda yana daga cikin manya-manyan siyar na siyagul umum. Wannan kenan. So yanzu mun san menene alqawaidul fiqhiyya, kamar yadda muka san ad-dawabitul fiqhiyya, muka kuma ƙara muka san al-kulliyatul fiqhiyya. Yanzu inda zamu matsa gaba shine akwai wani mustalah din shi kuma da ake ce masa an-nazariyatul fiqhiyya. An-nazariyatul fiqhiyya me yake nufi shi kuma? An-nazariyatul fiqhiyya da farko dai wannan sabon mustalah ne, ba tsoho bane. Shi kuma dukkan kalmomin da muka amfani da su a baya tsofaffi ne, sun samu asali tun karni na 3. An fara ware su, ana rubuta su, an fara harrare su, an yi rubuce-rubuce masu yawan gaske a cikin wa'annan alqawaidul fiqhiyya din da dawabitul fiqhiyya. Hakanan su ma alkuliyatul fiqhiyya din ba a ware su da rubutu ba, amma dai an kira su da suna, an san da su tuntuni din, an kuma ware su. Amma wannan abin na an-nazariyatul fiqhiyya to wannan sabon abu ne, sabo dal. Abin da yake nufi shine wato malamai ne suka yi bincike, malaman addini sai suka fara ittila'i zuwa ga alqawaninul wad'iyya, wato me za a ce musu, hukunce-hukunce na wad'iyya, wato hukunce-hukunce wanda ɗan adam ya samar da su, kaman constitutions na ƙasashen duniya. Wa'innan kun ga ɗan adam ne ya gabatar da su, ya tsara su, ya fitar da su. To malaman addini da suka fara bincike cikin wa'innan abubuwan sai suka gano akwai wani rubutu da wani nau'i na rubutu ko wani nau'i na tanawuli da malaman wannan al'aqawanin wad'iyya din suke yi. Sai su ce akwai wasu ahkam wanda sun shiga cikin babin can da babin can da babin can da babin can, amma akwai wani abu ɗaya da ya haɗa su da juna dukansu. Sai a ce to bari mu ɗauka wannan abin shi da ya haɗa su ɗin nan, mu yi rubutu akan shi, mu yi bayani akan shi, sai mu faɗi ainihin hukunce-hukuncen da ke da alaƙa da wannan abin. Wabitali tun da shi yana da alaƙa da wannan, an sami hukuncin wannan abin da ya haɗa su, to wannan hukuncin zai sarayani, zai shiga cikin wa'incan abuwa ɗin nan da suke da alaƙa da wannan abin aljami, wato wanda ya haɗa su ɗin. Misali suna da nazariyatul milkiyya. Nazariyatul milkiyya wato kamar nazariya, theory na mallakan abu. Nazariyatul milkiyya zai shiga abubuwa da yawa in kun lura. Zai shiga hanyar
kasuwanci, zai shiga hanyar gado saboda ta hanyar kasuwanci mutum na iya mallakan abu, zai shiga babin gado saboda ta hanyar gado mutum na iya mallakan abu, zai shiga hanyar babin hiba kyauta saboda ta hanyar kyauta mutum na iya mallakan abu, zai shiga hanyar farauta, ta hanyar farauta da noma da sauransu. Duka waɗannan hanyoyi ne wanda ana iya samun milkiya. To tunda milkiya ya haɗa wa'innan abubuwa ɗin duka, sai su ce to bari mu zo mu magana akan nazariyatul milkiya. Menene qawaid ɗin da suke da alaka da nazariyatul milkiya? Idan aka sami wannan qawaid ɗin, aka harrare su, aka fitar da su da kyau, shikenan an sami nazariya tsayayya akan milkiya, wanda milkiya na cikin babin hiba da milkiya na cikin babin gado da na cikin babin kasuwanci duka ba za su saba ba a cikin wannan nazariya din. Wannan shine ake cewa an-nazariyatul fiqhiyya. Ana samun nazariya, akwai irin su nazariyatul milkiyya din, akwai nazariyatul aqd, akwai nazariya na abubuwa daban-daban. To wannan shine ake cewa nazariya. Amma menene bambancin sa tsakanin sa da al-qawaidul fiqhiyya kuma? Domin akwai bambanci. Duk da yake qawaid fiqhiyya din nan kulliya ce, qadiyya ce kulliya wacce ta hada abwab daban-daban. Haka ita ma nazariya din nan ta hada abwab daban-daban, amma akwai bambanci. Daga cikin bambancin su shine al-qawaidul fiqhiyya, idan muka lura tun daga ta'birin da aka kawo, an nuna maka cewa wannan qadiyya ce, a cikin ta akwai hukunci. Aka ce maka misali al-umuru bi maqasidiha, ko la darara wa la dirar. Anan akwai tabbatar da wani abu, an ce babu cuta, babu cutarwa. Ad-dararu yuzal, idan aka samu cutarwa ana kawarwa, idan aka samu cutuwa ana kawar da abin da ke kawo wannan cutuwa. Haka wa'annan dukansu qawaid fiqhiyya ne, akwai wani hukunci a cikin su, amma nazariya babu hukunci a cikin sa. Domin nazariya ana cewa ne nazariyatul milkiyya, shikenan an faɗa abin da za a faɗa. Nazariyatul aqd, an riga an faɗa abin da za a faɗa. Nazariyatul fasad, an riga an faɗa abin da za a faɗa. Nazariyatul qada, haka da sauransu. Wa'innan so kaga akwai bambanci tsakanin wa'innan biyu. Sannan daga cikin bambance-bambance, shi idan ana magana akan nazariyan kaza, to a cikin bayanin nazariyan nan za a kawo sunan abin, za a kawo ta'rifinsa, za a kawo arkan ɗinsa, za a kawo shurut ɗinsa, za a kawo aqsam ɗinsa, za a kawo hukunce-hukuncen da ke da alaka da wannan. Shi ko al-qawaid al-fiqhiyya, shi kanshi ka'idan ne, shi kanshi hukunci ne, ba magana akan cewa za a kawo ta'rifi ko shurut ko arkan ko qadiyya ko hukunce-hukunce, babu wannan. Wannan a takaice shine takaitaccen bambanci tsakanin al-qawaidul fiqhiyya da an-nazariyatul fiqhiyya. Kuma so da yawa zaka ga idan ana magana akan nazariyatul fiqhiyya, nazariya ɗaya ake ɗauka sai a yi rubutu mai tsawo a kansa. Shi ko al-qawaidul fiqhiyya ba a masa irin wannan, ko da an yi masa ma to ba zai bada irin wancan ma'anan da wannan yake bayarwa ba, saboda kowanne babinsa daban ne. Kuma kamar yadda na faɗi tun a farko, cewan an-nazariyatul fiqhiyya sabon abu ne, ba tsoho ba kwanan nan ne ya fito, kuma saboda tasirantuwa ne da alkawanin alwad'iyya, wato constitutions na kasashen duniya. Wannan shine a takaice ma'anan waɗannan mustalahat din. Ba mu gama da waɗannan mustalahatin ba, akwai sauran mustalahat guda 3 zuwa 4 waɗanda za mu karanta su a cikin karatu na gaba, waɗanda dukansu suna da alaƙa da wannan alƙawaidul fiqhiyya din, wanda in ba mu bambance su ba, mun san meye bambanci tsakanin wanda za mu karanta da kuma su ba, to za mu shiga cikin rudani. Waɗannan abin da ya rage mana bayan mun karanta yanzu alƙawaidul fiqhiyya da ad-dawabitul fiqhiyya da al-kulliyatul fiqhiyya da an-nazariyatul fiqhiyya, yanzu abin da ya rage mana za mu karanta al-qawaidul usuliyya, wanda suna da alaka mai karfi da wannan al-qawaidul fiqhiyya din. Sannan akwai al-ashbah wan nazair, sannan akwai al-furuq. Wa'annan dukan su mustalahat ne waɗanda suna da kamanceceniya ko kuma kusanceceniya tsakanin su da babin karatun mu. Za mu bari sai haduwan mu na gaba mu yi wannan bayanin insha Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.